idi babban sallah babban sallah dai kuna son gwamnati ya gane ba mu sallah cikin masallaci waje zamu yi Allahu akbar eh tun yanzu eh filin idin na wurin zamu yi sallah insha Allah an yi makokin sai John wallahi makokin nan bai fi sallar idi ba Allahu akbar ga an yi taro daban-daban shi yasa mu ma waje zamu yi sallah insha Allah mu yi addu'a Allah ya kori corona ku kun je kun sha giya ma ne ko ne mu kuma za mu je muna ya Allah ya Rahman ya Rahim shi yasa president din yanzu ka jiwo ba wanda zai zo ya gaya muna don kaga farkon nan limaman usurga sun fadi muka fadi wani magana bayan maganar liman shi ya zama me shi yasa yanzu kuma ba mu son wani liman yazo ya ce muna kama eh to ba to mun riga waje za mu ni Allahu akbar wuri za mu sallah ba wani sallaci masallaci na farkon nan samina wa atwana wamma samina wa atwana kuma waje sise insha Allah mun za mu yi biyayya muna biyayya za mu bi gaskiya kuma dama duk biyayyan gaskiya kenan ko sannan da mu fadi gaskiyan ko da ma wanda muke ma biyayyan ya tabe shi shari'a hankuri sai sa muna son tun yanzu ku ta ba su sako yayin sallah no abontini ya bayano insha Allah mu ma koye ya sunu muku kina ma koye ayiye sai join ayiye no mu yen wa abontin yansu sallah no ya yana abontin Allahu akbar aya shiga ku sai join ne yeno mu yen wa hin abontini bibiyan si yansu ya bay sallah no abontini insha Allah bibiya ensi Allahu akbar yen ya koha ya ko bon paye ya bon paye ya bon paye ti ko wana ji ya bon paye ya bon paye na ya na yankupon wa shira omaini na wa shira president wa shira vice president ya bon paye nu ya corona no insha Allah ya bako inti yempe asembia mamu fa asembia mba mamu fa wani technicality simba corona abojite besa a continue be sallanu aha o nea president e be bon pa yamo nti ho ne be sallanu nti ya ya ka chiro em pesa uji asambi abe ba ya ji ko kuma mun fara wazin juma kuma insha Allah mun fara Allahu akbar duka mun fara billahi lazim mun fara mun fara wazin juma'a ba ka wani ya call na mun fara wazin juma'a akwai masu call kaka call na na wazin juma'a na fara insha Allah eji wallahi malam kai dai ka ba wani na yi wazi na fita yin wazin juma'a ko da ban je koyi na ba mun ta yi nan ko mu ta yi nan ko sai samu anasuran da zamu fara insha Allah Allahu akbar insha Allah don mun ga abubuwa yanzu ana taro daban-daban wannan akwai taron da fi taro mu ma mu yi taron wazi ce sai Allah ya sa mu gani sauran wata daya idi idi me ake yi ana yanka dabbobi abawa Allah yanzu kowa na faman shirye-shirye yasa in shekara ya kai irin wannan lokacin abinda mu muke yi ne babu takil kowa shi ne marayu wa yasalunaka 'anil yatama قل اصلاح لهم خير يا زامو اصلاحي نغا يا زامي ابينا زامي ني زامو فارا سن دبوبي مرق كاي سي زامو فارا شكرن تي مون نيمي مو سي ونن دبا اكا تي 25 مليون ان اكا اكا تي وندا ما يتي مين 25 مليون يتي مالن ندا بارا كينا يشي سا ينزو مونا سون مو كاي سي كان غوبي كو مونا كاري كراتونغا وني تي مالن دبو دب